So kamar da kuke gani yanzu a nan shine a link in kai clicking akan link din nan zai kawo ka nan inda kai creating din Binance account. Zaka iya amfani da mobile number wajen register, sannan kuma zaka iya amfani da email. Inda number zaka yi sai ka saka number ka a nan gurin kamar da kuke gani. Zaka nemo a country code kamar da kuke gani, sai ka saka number ka a nan gurin. In ka saka number ka a wacce za ka yi amfani da ita, daga ƙasa kuma sai ka saka password ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Za mu ajiye muku referral link da za ku yi amfani da shi. Nan wajen email kuma, inda email kake so ka yi register kenan, sai ka saka email ɗinka, ka saka password ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Daga ƙasan nan akwai referral link ɗin da za mu ajiye muku, wanda za ku saka a nan gurin kenan, ba wannan za ku yi amfani da shi ba. In ka gama sake-saken sai ka yi click. Misali yanzu bara mu sa muku, to wannan referral link din shi zaka kwafa in ka zo nan gurin, sai kai clicking akan wannan box din, sai ka ce create account. To shikenan a kai creating account. Wannan mun yi amfani da email ne, yanzu mun yi creating kamar da kuke gani. Zai kawo mu nan security verification, sai ka janyo dan wannan kibiyar ka shigar da ita cikin wannan box din. Daga ƙasa ga wani arrow nan, sai ka ja. In ka ja sai ka saka shi a cikin wannan box din. So da zarar ka saka shi a cikin wannan box din, shikenan zai ya verified, zai tura maka wato ainihin verification code a email ɗinka kenan, wanda sai ka je ka duba gashi nan email verification code an tura maka. To sai ka koma email ɗinka, sai ka dubo wannan verification code ɗin, sai ka zo ka rubuta shi kamar da kuke gani. An tura 6 digit verification code a through email inda ka saka lokacin da kana register. Haka inda phone number ne, a phone number ka za a tura ma. To yanzu gashi mun shigo email, gashi an turo verification code din a email. To sai ka je ka kwafo wannan verification code din, gashi nan 35231, sai ka kwafe shi, sai ka je ka rubuta shi a wajen email verification code kamar da kuke gani. Kana sakawa da kanshi ma automatic zai yi, gashi nan ya ce success. So gashi nan wannan shine yadda ake register da Binance. Yanzu ka yi registration kenan. Wannan shine interface. To daga sama ga wani arrow nan kamar na profile, sai ka clicking akai. Sai ka je wajen identification, sai ka clicking. Yanzu za ka yi verification kenan, za ka yi verification na Binance. To in ka yi danna akan wannan identification din, zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, zai kawo ka gashi nan personal verification. Zai baka country, sai kai selecting ka sa Nigeria. Kai selecting ka sa Nigeria. Wata ran baya sa Nigeria, zai sa ma wata kasar daban. To sai ka je kai searching ka nemo Nigeria, sai ka saka. In ka saka Nigeria, sai ka dawo daga gefe kuma, sai ka saka nan yana ma bayani ne a yadda wato ainihin current features yake. Your account is currently not verified kenan, yana gaya ma account ɗinka is not verified. So yanzu sai kai focusing akan verified na farko kenan. Zaka sa personal information ɗinka, government issue ID, facial recognition da za su duba under a review time 10 days, ba ma kaiwa 10 days, awa ɗaya awa biyu kawai za su ma review. Sai kuma daga ƙasa ga yanayin wato ainihin limit na shi wannan verification na farko kenan, $50,000, 100 BTC limit withdrawal da dai sauransu. To wannan shine. So yanzu za mu je kai tsaye mai fara verification na farko, wanda kowa ya sani yanzu Binance sun yaje za ka iya amfani da name slip ɗinka wajen shi wannan verification ɗin. Yanzu za mu shiga direct, za mu fara yanzu kamar da kuke gani mun shiga. Za mu sa sunanmu a first name ɗinka, daga gefe za ka sa last name ɗinka, ƙasa kuma za ka sa middle name ɗinka, gefe za ka sa date of birth ɗinka. Shikenan yanzu mun sa first name, sai mu sa kuma last name, sai mu zo ƙasa mu sa middle name. Muka zo ƙasa sai mu saka middle name. In ka saka middle name, sai ka je ka sacin ka sa date of birth ɗinka. Correct date of birth ɗinka shi za ka saka daga gefe, sai ka nemo date of birth ɗinka, sai ka saka kamar da kuke gani. In ka saka date of birth ɗinka, daga ƙasa zai baka dama kai continue, sai ka ci gaba. Yanzu mutum zai nemo ainihin date of birth ɗinsa kamar da kuke gani. Zai sacin har ya nemo correct date of birth ɗinsa, sai clicking ya ciccike ya saka komai da komai a yadda date of birth ɗinsa yake. To idan ka gama, sai ka clicking akan continue kenan kamar da kuke gani. Zai kawo ka nan a personal information. Anan sai ka saka address ɗinka. Anan ne ake saka address.
to wannan shine kai kokari nan gurin ka saka a bill din da kuke amfani da shi na wuta ko na ruwa ka tabbatar, to sai ka saka shi a nan gurin saboda verified plus, to sai ka saka address ɗinka a nan gurin, ƙasa kuma ka saka postal code, a gefe kuma gashi nan sai ka saka city. So wannan shine yadda ake wato ainihin register da Binance, step ɗin farko kenan na verification. So in ka gama saka address sai ka sako ƙasa ka saka postal code kamar yadda kuke gani. In ka saka postal code a gefe kuma sai ka saka city. Bayan ka gama saka city zai nuna maka button wanda za ka yi continue, sai ka yi clicking kawai sai ka ci gaba da registration ɗin da kake yi. In ka saka Kano kamar yadda kuke gani sai ka yi clicking akan continue. In ka yi clicking akan continue zai kawo ka nan gurin identity verification, zai tambaye ka kai amfani da wato ainihin use a valid government issue document ko kuma passport ko kuma driving license. So yanzu mu dai za mu yi amfani da government issue ID card, ma'ana za mu yi amfani da NIN slip kenan. NIN slip za mu yi amfani da shi, sai kai clicking akan continue. Gashi nan suna gaya maka ka'idojin yadda za ka saka musu shi wannan slip din. Ba sa so ya dishi-dishi da sauransu. So shine ka'idoji, ka tabbatar yayi kiliya sosai da sosai yadda ake bukata. Gashi nan suna nuna maka yadda suke bukatarsa a farko, wanda ba sa bukata shine suka sa ja, suka yi tik ba sa bukatar ka sa shi dishi da sauransu. So yanzu kun ga yanzu za mu yi uploading din shi wannan name slip din, wanda za mu yi uploading din back and front ne. Yanzu gashi nan za mu yi uploading din front, daga ƙasa kuma sai mu yi uploading din back. To yanzu gashi nan mun yi uploading din front, yanzu kuma za mu yi uploading din back. To yanzu gashi nan mun saka back, sai mu continue, mun gama da nan gurin kenan. Bayan ka gama da nan gurin zai kawo ka nan, shi kuma nan zaka saka iya hotonka ne, ainihin iya hotonka zaka saka a nan gurin. In ka saka gashi nan identity verification, zai kawo ka nan gurin ka saka ainihin iya hotonka zaka saka a nan gurin kawai. In kai clicking upload zai shigar da kai a wayarka ko computer ka, sai kai uploading din wato hotonka. Sannan kuma 10KB size ake da bukata a nan gurin na shi hoto, sai kai uploading din hotonka a nan kenan. In kai uploading zai loading kamar haka, sai ya wato ainihin hoton naka sai ya hau. Idan hoton naka ya hau sai ka ci gaba da processing. Yanzu hoton naka ya yi uploading kamar da kuke gani, ya mun rufe ne gashi nan alamar Binance logo, to hoton ya hau. To zai kawo ka nan gurin a facial recognition kenan. Ga shi kuma yanayin rules ɗinsu da sauransu, ba a sa hula, ba a sa gilas, ba a amfani da filter, sannan kuma a amfani da haske sosai da sosai wajen yi. To amma ba zai ma ba mu dama mu yi a system ba, sai dai in mu koma waya kenan mu yi amfani da waya. Ban sani ba ko gaba ɗaya baya amfani da system ne shi facial recognition na Binance, ko kuma mu kyamara ta mu ci ta samu matsala. Kun gani unable to open or use the camera please. To sai dai in mu koma waya kenan, sai mu yi amfani da waya, sai mu karasa muku daga system ɗazu za mu dawo zuwa kan waya, saboda a system ba zai ban mu yi amfani da kyamara computer ba, ko kuma in ce ma gaba ɗaya baya yi facial recognition din nan baya yi da wato ainihin computer ta kyamara. To sai dai in mu sauka mu dawo kan waya kenan, app na waya. To shine muka sauka muka dawo kan app na waya kenan, muka shiga Binance din kamar da kuke gani. So idan ka shiga Binance din sai ka danna daga sama ga shi nan wajen dan alamar bottom kamar na mutum kenan, profile, sai ka clicking ka danna kamar haka. So idan ka danna zai kawo ka nan. To kun ga gashi nan za ku ga daga sama ya sa mana wato ainihin unverified, saboda me da a baya mun sa document din mu, to amma me facial recognition din nan ne kawai rage mana ba, wanda zaka haska wato ainihin hotonka ya fito, ka dan tsaya ka saita hotonka a jikin wannan cycle din na Binance da suka bayar, wanda da kansu za su yi capturing. To shine dama kawai rage mana ba wanda ba zai yi akan computer ba, dole sai dai akan waya. To shi sa muka dawo wato ainihin kan waya. To idan ka buɗe kawo ka nan sai ka danna akan wannan unverified din kamar yadda kuke gani. To in ka danna akan unverified zai loading, in ya loading zai buɗe maka wani sabon shafin kamar yadda kuke gani gashi nan personal verification. So zai ƙara yin loading. Idan ya buɗe maka nan gurin, tun da dama already duk abin da ya kamata mu saka mun sassaka, kawai zai kai mu direct ne wajen da za mu ɗauki hoton fuskan mu
wanda Binance din za ta capturing da kanta idan muka sa. To kun ga dawo da mu nan a verified da kuma verified plus. To yanzu kawai abin da za mu yi sai mu je mu danna akan me, dama muna a verified na farko ne wanda shi muke koyawa yanzu. To yanzu abin da za mu yi kawai sai mu zo daga ƙasan nan mu danna akan start now, kawai sai mu yi clicking. To daga mun yi a clicking akan start now zai buɗe mana shafi, zai mana bayani akan yadda za mu yi wannan partial recognition na partial verification ne ko kuma partial recognition ɗaya ne na shi Binance. Gashi nan da farko yana cewa a build wearing hat, ma'ana kada a sa hula, ko kuma a build wearing glass, kada a sa glass yayin da za a yi ɗaukan hoton. Sannan kuma a build using filters, kada ka ce za ka yi amfani da filter kamar irin na snapshot da sauransu. Use enough light, sannan kuma lighting, kai amfani da isasshen haske yayin da kake yin wannan partial verification ɗin ko kuma partial recognition na shi wato ainihin Binance kenan. To saboda haka yanzu za mu je direct domin mu yi wato ainihin shi wannan partial recognition, wanda ba lallai ne mu haska ba, amma dai da mun danna begin verification zai nuna mana wato ainihin yadda zai fito mana da ɗan sharp ne na cycle, wanda in ka zo ka danna a gurin za ka gani zai fito maka da sharp na cycle ne, kai kuma sai ka saita kanka a gurin. In ka saita kanka a gurin to nan zai baka dama ne ka yi wato ainihin in ya saitu, in ka dan saita kanka ka tabbata ya dan saitu, sai ka dan motsa bakinka ko dan bude bakinka, to su Binance din za su yi capturing in dai kanka ya yi saiti daga jikin wannan cycle din, to already kawai za su yi capturing. So yanzu ba za mu je mu yi capturing din, wanda idan muka dawo in yayi sai mu zo mu nuna muku sai mu ci gaba. Danna akan begin, bara mu dan nuna muku yadda abin zai kasance. In ka danna akan begin verification kamar da kuke gani, kana dannawa zai nuna maka dan hoton kamar haka zai nuna muku. Mun dan baku misali ne, to haka zai kasance, sai kanka ya kasance daga cikin cycle din nan, to shine dan example da muka baku. To wannan shine yadda za ka yi capturing. Gashi nan ya sa mana alamar time kenan daga nan gurin, gashi nan kamar da kuke gani. So idan yayi zai ce mana verification is successful, to sai mu ci gaba kuma mu dora muku yadda za ku yi verified plus. Wannan mun koya yadda ake register da Binance gaba ɗaya ne, da kuma yadda ake verified na farko, da kuma yadda ake verified na plus verified, wanda shi ma za mu zo kansa. Amma bari wannan din yayi, idan wannan din yayi sai kuma mu koma kan wancan din, sai mu haɗe muku bidiyon gaba ɗaya. Duba mu ga verification ɗin da muka yi yayi ko bai ba. Kamar yadda kuke gani, sai mu danna akan wannan alamar profile din nan. So kun ga gashi nan ya sa verified. So verification na farko kenan yayi. Kamar da kuke gani, muka danna akan verified za mu ga cewa verification na farko ya riga da ya kammala, yayi cikin 'yan mintuna kaɗan. Dalili saboda mun sa abin da ake da bukata, national ID card muka saka. So verification na farko, personal verification kenan yayi. Yanzu za mu je, kun gani ya sa requirement ya sa completed. So verified na farko kenan yayi, wanda kamar da kuke gani feature a limit na shi wannan verified na farko, za ka deposit din $50,000 kullum, sannan kuma za ka withdraw din $50,000 shi ma kullum. P2P transaction limit shine unlimited, sai kuma crypto limit deposit unlimited, withdrawal na crypto shine 100 BTC, wanda yana da yawa. So yanzu abu na gaba sai mu koma bangaren verified plus, wanda shi kuma idan ka yi shi za a ƙara maka wato ainihin limit ne shi idan ka yi shi verified plus din. Kamar da kuke gani shi limit ɗinsa na depositing da na withdrawing, za ku ga $200,000 ne daily, da kuma withdrawal shi ma $200 ne. Sai kuma wato ainihin shi ma yana da depositing da withdrawal shi ma na BTC 100 BTC. Za ku ga bambancin su da verified na farko shine shi wannan yana da $2,000, shi kuma verified na farko yana da $50,000. To shine bambancin. So saboda haka shi ma yanzu verified plus za mu koma kansa, wanda za mu yi shi, sannan shi ma mu nuna muku yadda za a yi domin a karɓe shi.
ku ci gaba dai da biyo mu, za mu zo kan Verified Plus. Sannan kuma shi bara mu ɗan yi wani ƙarin bayani akan Verified Plus. Shi yawanci za ku ga Verified Plus suna buƙatar ka sa musu proof of address. So proof of address shi kuma za ga yawanci mutane zai su zo za su yi wato ainihin Verified Plus sai su ce wai sun manta ma address inda suka saka lokacin da suna register Binance. To su kuma a Binance ba za su karɓi Verified Plus ɗinka ba har sai ka sa musu wani shaida na bill ko na gidan wuta ko na gidan ruwa ko dai wani bill wanda yake nuna akwai address inda ka saka a Binance shine a jikin wannan bill din, sannan za su karbi wannan wato ainihin Verified Plus din naka. So insha Allah za mu nuna muku yadda zaka ga wato ainihin address inda ka saka a Binance ɗinka lokacin da kana register ko da ka manta, sannan kuma muku bayanin yadda ake yi shi ma su karba insha Allah. So yanzu kamar yadda kuke gani za mu je kai tsaye cikin Binance domin mu nuna muku yadda za ku yi shi kuma advanced verification ko kuma in ce Verified Plus na Binance. So yanzu mun shigo Binance, za ta yi loading, za ta buɗe. So idan ta buɗe sai mu shiga kai tsaye mu nuna muku yadda za ku yi register, sannan kuma mu nuna muku yadda za ku ga ainihin address ɗin da kuka saka lokacin da kuna registration na Binance. Saboda duk wani proof of address da za ka saka in dai bai zama cewa address ɗin da ka saka lokacin da za ka yi register Binance shine a jikin wannan bill ɗin ba, so ba za su karɓi wannan verification ɗin ba. So yanzu kamar da kuke gani sai ka je ka yi clicking akan verified, wanda zai kai ka wajen da ake verification. Tunda already mun yi verified na farko, yanzu za mu je kai tsaye zuwa Verified Plus ne. So yanzu idan ya buɗe maka wajen personal verification, kun ga na farko is completed yayi. Yanzu za mu je kai tsaye ne zuwa a Verified Plus, sannan kuma a nan ne za mu nuna muku inda za ku ga ainihin address ɗin da kuka saka a lokacin da kuka yi register ta wato ainihin Binance. In kai clicking akan Verified Plus zai kawo ka nan ga limit ɗin sannan da sauransu duk wanda mun yi bayani a baya. Kawai yanzu abin da zaka je kai tsaye ne ka danna a start now domin ka fara wannan verification na shi Verified Plus, sannan kuma zaka ga ainihin address ɗin da ka saka lokacin da ka yi register in ka danna start now. So kamar da kuke gani yanzu gashi nan ya kawo proof of address, confirmation residential address. To yanzu ga ainihin address ɗin da ka saka lokacin da zaka register Binance. Kowa in ya shigo nan zai ga ainihin address ɗin da ya saka, to ya kokari ya ga bill ɗin da zai saka a lokacin da zai saka bill ya zama wannan address ɗin ne a jikin wannan bill ɗin. Yanzu za mu je kai tsaye sai ka rubuta a postal code na inda kake. Misali in a Kano kake ma kawai zaka iya amfani da wannan, kuma a wannan state ɗin kake zaka iya browsing ka ga postal code ɗin area ka. So yanzu misali sai mu sa Kano a nan gurin city ɗinka kenan, sai mu danna continue. In muka danna akan continue zai bamu dama mu saka bill wanda yake akwai address a jikin bill ɗin wanda yake daidai da wanda muka sa a Binance lokacin da muka yi register Binance. Yanzu za mu je mu uploading ɗin wannan bill ɗin wanda yake akwai address ɗin da muka saka lokacin da muka register Binance a jikinsa. Shine dama abin da za ka yi a wannan Plus Verified ɗin. So yanzu za mu je mu saka bill na wuta wanda akwai address ɗin a jikin. Ga wanda bai gane wannan gaba ba, za mu ajiye namban mu domin ya mana magana ta WhatsApp. Yanzu mun yi uploading din shi wannan bill din wanda akwai wannan address na wanda muka register Binance a jiki. So suna duba suka ga haka, so za su yi maka approving shi wannan verification wato Verified Plus. Yanzu mun yi uploading din wannan bill din wanda akwai address na da muka register Binance a jiki. So yanzu tunda mun yi uploading, kawai za mu danna a continue ne, wanda idan muka danna akan continue za su ba mu time na review wanda za su duba su ga cewa lalle cewa address ɗin da muka saka a jikin Binance shine a jikin wannan bill ɗin. Yanzu kun ga under review. So idan sun yi acceptance ɗin shi wannan verification ɗin, muka shiga za ku ga gashi nan mun shiga za ku ga ya sa completed. Verified Plus gashi nan ya sa completed. Sannan kuma za su maka mail again. Za ku ga Binance verification successful, za su maka mail again shi ma gashi nan wanda ya yi. So wannan dai shine da ake Verified Plus. Mun gode ga wanda